Cikin sanyin jiki aljani Sadimul Ausar ya koma ya kwanta, yana faman haki da mai da numfashi sama-sama, wanda hakan ke nuni da irin baƙar wahalar da ya sha yayin fafatawa da waɗannan ifiritai. Sannan ya buɗe baki da ƙyar, yana kallon Gimbiya Manahil ya ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, bisa tsaikon da na kawo a wannan tafiya, wanda hakan zai iya ɓata mana lokaci saɓanin yadda muka tsara da farko." Ya yi ajiyar zuciya. Ban taɓa tsammanin fafatawar da zan yi da abokan gaba za ta ɗauke ni tsawon lokaci har su samu nasarar yi min rauni irin haka ba. Tabbas na yi mamaki, duk da an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, amma babu shakka waɗannan ba dakarun Askandariya ba ne. Wataƙila wazirin Mumtazu ya yi hayar su ne daga wata nahiya cikin yankin ifiritan aljanu. Babu shakka maganarka gaskiya ne ya kai Sadimul Ausar. Hakika ni ma na yi wannan tunanin, don haka dole ne mu sake shiri na musamman kafin labarin abin da ya faru ya kai kunnen wazirin Mumtazu, tunda an samu waɗanda suka tsere a cikinsu. Na dubi Gimbiya Manahil da ke wannan magana. Shin yanzu kamar kwana nawa za mu yi a wannan waje kafin mu ci gaba da tafiya? Kafin ta yi magana Sadimul Ausar ya riga ta. Kwana 3 kacal za mu yi, tabbas a wannan lokaci ko da ban warke ba gaba ɗaya, ina da tabbacin zan samu ƙarfin da zan iya ɗaukar ku zuwa bangon duniya cikin wuni ɗaya jal. Na jijjiga masa kai, yayin da muka yi ajiyar zuciya da ni da Manahil a lokaci guda. A lokacin ne kuma idanun Sadimul Ausar suka kai kan wannan sarƙar sarki Kinshasu da ke rataye a wuyana tana walwali. Da sauri ya kalli Gimbiya Manahil, ta yi masa murmushi tana rausaya kai, shi kuwa saboda tsananin mamaki da al'ajabi sai ya saki baki kawai yana ƙare min kallo na tsawon daƙiƙu masu yawa kafin ya ce, "Babu shakka zuwa yanzu na ƙara tabbatar da cewa da gaske kai ne wanda alƙalama suka rubuta ƙaddararka a cikin daular birnin aljanu. Ina mai ƙara yin mubaya'a a gare ka ya kai shugabana, raina fansa ne a gare ka." Jin wannan kalamai daga gare shi, sai na ji zuciyata ta sake samun nutsuwa, na ji karsashi da ƙarfin gwiwa sun sake lullube ni, don haka sai na murmushi kawai ina yi masa alamun jinjina ba tare da na ce komai ba. Sai da muka shafa kwana 3 cif a cikin wannan daji, kamar yadda Sadimul Ausar ya faɗa, Manahil na ci gaba da saka masa magani da kula da raunukansa. Muna ci muna sha daga nau'in 'ya'yan itatuwan da Manahil ta yi guzuri da su a cikin wata ƙatuwar jakar fata. A ranar kwana na 3 ne muka ga aljani Sadimul Ausar ya miƙe tsaye zumbur, ya yi wata irin girgiza wacce ta sanya dajin gaba ɗaya ya kama rawa kamar zai kife ainun. Guguwa ta mamaye sararin samaniya. Ya dube ni sannan ya dubi Manahil cikin ladabi ya ce, "Shin kun shirya domin ci gaba da tafiya? Ina ganin zamanmu a wajen nan ya ƙare, domin ƙarfin da nake ji yanzu a jikina, ina da tabbacin daga bangon duniya zan iya wucewa kai tsaye har zuwa birnin Askandariya ba tare da mun sake yada zango ba." Gimbiya Manahil ta yi 'yar gajeriyar dariya ta ce, "Madalla da sarkin sadaukan aljanun duniya, hakika ina alfahari da kasancewarka a matsayin hadimi na musamman a gare ni. Ina mai kuma yi maka albishir kan cewa saura ƙirs ka zamo shugaban dukkan hadiman da ke bauta a fadar birnin Askandariya, kamar yadda masoyina Alhassan ya yi alƙawarin baka kambu idan ya zama sarki." Ta sauke ajiyar numfashi. "Yanzu sai abu na gaba, kafin mu bar wannan wajen ina so ka fara jarraba baiwa mai gidan naka horon yaƙi, ko da na tsawon sa'a ɗaya ne, don mu ga shin da gaske sirrin da ke jikin sarƙan nan ya gama shiga jikinsa ko kuwa da saura." Sadimul Ausar ya jinjina kai a gare ta cikin biyayya, kafin ya juyo ya fuskance ni ya ce, "Yanzu sai ka shirya ya shugabana, za mu yi yaƙi ne ni da kai kamar abokan gaba. Babu gudu babu ja da baya. Gimbiya za ta ƙirga mana lokaci har sai sa'a ɗaya cif ta cika sannan za mu dakata. Ina so ka yi duk iya ƙoƙarinka ka kare kanka, ka kuma koyi mai da martanin hare-haren da zan dinga kawo maka, domin wannan shine mataki na biyu da za ka tsallake kafin mu kai ga riskar Shak Ibn Zayyan, kuma haƙiƙa wannan horon yana da matuƙar muhimmanci a gare ka." Yana gama wannan magana, sai na ga ya ja da baya zuwa can nesa har sai da ya zamo akwai tazara mai yawa a tsakaninmu, sannan ya gyara tsayuwa, ya zaro waɗansu gajerun sihirtattun adduna guda 2 daga ɗamarar da ke ɗaure a ƙugunsa. Ganin haka sai Gimbiya Manahil ta gabato ni da sauri, ta miƙa min wata zabgegiyar takobi ta baƙin ƙarfe mai nauyi wacce yanzu nan ta bayyana a hannunta. Na karɓa cikin sakin baki ina kallonta. Ta yi min murmushi, haƙoranta suka yi walƙiya kamar a cikin gajimaren duhun dare, sannan ta ce da ni, "Kada ka ji tsoro ya kai masoyina, a yanzu ne za ka yarda da baiwar da kake jin a ranka kamar ba ta gaskiya ba ce kana da ita. Za ka ga abin mamakin da zuciyarka ba ta taɓa ayyana maka ba. Tabbas yau za ka fara taka matsayin zama babban sadaukin da babu kamarsa a duniya a cikin jerin mutane da aljanu." Tana gama wannan magana ta koma can nesa,
gefe guda ta zauna ta tankwashe ƙafafu tana murmushi kawai da ɗokin ganin yadda za ta kaya tsakanina da Sadimul Ausar. Ganin haka sai na yi sauri na gyara tsayuwa, cikin gyara riƙon wannan takobi a hannuna ina sauya salo irin yadda jarumai suke yi. Faruwar hakan ke da wuya sai na hango Sadimul Ausar ya rugo da gudu zuwa kaina, cikin ɗaga takubbansa sama yana ƙara ji da kuwa, yayin da ƙasa ke amsa ta ƙarfin takun sawayensa daf daf, kai ka ce tawagar giwaye 100 ne ke gasar tseren gudu. Bisa mamaki sai kawai na ji na zabi da nima, na yi kansa da gudu ina kwaɗa kabbara kamar ana tunkuɗa ni da ƙugiya. Muna haɗuwa a tsakiyar filin wajen, muka kacame da masifaffen yaƙi na fitar hankali, irin karar abokan gabar da suka shekara 1000 suna yi wa juna tanadin kisan gilla. Ohoho, nan take aljani Sadimul Ausar da Gimbiya Manahil suka ga abin mamaki da al'ajabi fiye da yadda suke zato da tsammani akan sihirin sarƙar sarki Kinshasa da ke wuyana. Ni kaina sai da na ji tamkar ba ruhin Alhassan ɗin da yake tare da ni a da ba ne, saboda wata irin bajinta da jarumtaka da na tsinci kaina ina yi, irin ta cikin jaruman hikayar littafin yaƙi ko kuma shirin fina-finai na ƙasashen Turawa. Duk ƙarfin sara da suka idan Sadimul Ausar ya kawo min, sai na tare da takobina cikin zafin nama da juriya, kuma na mayar masa da nawa saran, wanda sai yayi da gasken gaske yake iya tarewa kafin ya mai da martani. Ƙarshe ma ya zamo baya iya kawo min hari, sai dai ƙoƙarin kare kansa kawai. Tsawon daƙiƙu masu tarin yawa babu alamun gajiya a tare da ni, ina ci gaba da yi wa Sadimul Ausar rubdugun sara ba ji ba gani, har sai da na gajiyar da shi matuƙa ya fara zubewa ƙasa yana tashi da ƙyar. Ƙarshe ma ya jifa da takubbansa duka biyun, ya miƙa wuya a gare ni, yayin da na samu damar ɗora kaifin takobina a kan dokin wuyansa. A lokacin ne kuma Gimbiya Manahil ta kai ƙarshen ƙirgar da take yi, wanda hakan ke nuni da cikar sa'a ɗaya cif. Tana kammalawa ta bushe da dariya, ta taho da gudu gare ni ta rungume ni tana cewa, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci komai da kowa, babu shakka mafarkina yana dab da zama gaskiya. Al'ummar birnin Askandariya za su tsira daga sharrin wazirin Mumtazu, sanadinka, ya kai sarkin sarakan aljanun duniya na gobe." Na sauke ajiyar zuciya, ina mayar mata da martanin murmushi tare da cewa, "Haƙiƙa wannan al'amari akwai tarin ban al'ajabi da mamaki a ciki yake masoyiyata. Kasantuwar waɗannan al'amura gaba ɗaya da farko, ji nake kamar a shirin littafin hikaya ko wasan kwaikwayo. Amma zuwa yanzu na tabbata komai da gaske ne yake faruwa. Tabbas akwai wannan ƙaddara a cikin kundin ƙaddarata. Don haka ni kaina a yanzu na ƙago in ganna a cikin birnin aljanu, akan karagar mulkin mahaifinki. Na yi alƙawari ni da kaina zan saro miki kan wazirin Mumtazu da miƙa a hannunki, bayan na hallaka gaba ɗaya magoya bayansa akan idon jama'ar ku, idan ya kawo mana gargada." Da gyaran murya tare da mai da takobina cikin kubanta, tare da kallon Sadimul Ausar wanda kansa ke sunkuye a ƙasa har yanzu yana mai da ajiyar numfashi saboda wahalar da ya sha a hannuna, na ce, "Ai sai ka tashi ka gyara, ka ɗauke mu tafi kada wankin hula ya kai mu dare, tunda an kammala horon yaƙi a karon farko." Sadimul Ausar ya ɗago da kai cikin ladabi fiye da kowane lokaci ya ce, "Ina mai ƙara jaddada mubaya'a a gare ka ya kai sarkin sarakai. Ai ba na tunanin akwai wani horo na biyu da za mu sake yi, don a yanzu haka jarumtakar ka ta ninka tawa sau 7, kamar yadda kai da idanunka ka ga haka. Kuma Gimbiya ma za ta ba da shaida, don haka ka gafarce ni, ba zan iya fafatawa da kai a karo na biyu ba, don babu shakka zan iya rasa raina gaba ɗaya." Nan take na ji wata kalar izza ta sake maimaye ni, na dinga jin kamar ana busa min kakakin sarauta, na dinga hura hanci ina takama, kafin na sake duban shi da izza ina dariyar izgili na ce, "To na ji shikenan, tashi ka ɗauke mu ci gaba da tafiya, kada ka ɓata mana lokaci." Kafin na kammala rufe baki, ya tashi zumbur, ya baza fuka-fukansa muka tattaka ni da Manahil muka hau bayansa, tana riƙe da hannuna cikin shauƙin soyayya da alfaharin ganin na tsallake mataki na biyu a tafarkin kasadar zama sarkin aljanu. Zaman muke da wuya Sadimul Ausar ya yunƙura ya tashi sama da mu, a sakwana kamar an harba kibiya, muka cilla cikin sararin samaniya, yana falla wani irin gudu da mu, kamar walƙiyar hadirin Ogas a cikin daren da babu hasken farin wata. Sai da muka shafa sa'o'i masu yawa muna keta gizagizai ainun, muka shafa wuni guda cir, sannan muka iso daidai bakin katangan bangon duniya ta gabas, kamar yadda Manahil ta faɗa. Haƙiƙa kallon wannan katanga kaɗai ya isa abin mamaki ga duk mahaluƙin da ya arba da ita, domin ta kasance ta musamman, irin wadda mutum bai taɓa gani ko iya sawa a ransa ba. Wata irin katanga ce ta zallar dutsen wuta jazir, tsawonta ya lumi cikin sararin samaniya. Wajen ya yi shiru, wanda alamu ke nuna babu wani ɗan adam da ke rayuwa a wajen, domin ko sautin kukan tsuntsaye babu, sai wani irin hazo da yake kewayawa a samanta kamar a lokacin hunturu. Nesa kaɗan da wajen
muka hangi wata 'yar ƙaramar bukka a jikin katangar wadda na yi imani a cikin Sheikh Ibn Zayyan yake rayuwa. Shin a ina yake samun abinci? Ta yaya yake iya rayuwa a wannan waje shi kaɗai babu mata babu ɗa? Na tambayi zuciyata cikin jinjina al'amarin. Ai shi ma ba mutum bane irin ka ya kai masoyina. Shi ɗin rauhani ne daga cikin jinsin fararen rauhanai, masu baiwa da tsallar ruhaniya, kuma babban waliyi ne mai tarin baiwa da mu'ujiza. Za ka ga komai idan muka riske shi. Gimbiya Manahil ta bani wannan amsa, wanda na tabbatar da gaske tana iya karanta tunanina da duk abin da yake cikin zuciyata. Nan take aljani Sadim Al-Ausar ya sauya kamanni, ya rage girman jikinsa ya dawo kamar tsawona. Manahil kuma ta kulle idanu ta buɗe, ƙwayar idanunta suka sauya kala zuwa koraye, haka ma tufafin jikinta suka zama koraye masu adon farin ɗanyen zinari. Wani kyakkyawan kambun sarauta ɗan ƙarami ya bayyana a saman gashin kanta. Ta wuce gaba muka bi ta a baya har muka iske ƙofar wannan bukka ta Sheikh Ibn Zayyan wadda take a buɗe wanwar. Da isowar mu bakin ƙofar sai muka hangi wani balaraban dattijo mai yalwar gashin gemu fari tas kamar auduga, fuskarsa cike da annuri tamkar hasken alfijir. Babu ko tantama wannan shine Sheikh Ibn Zayyan, wanda Manahil ke bani labarin cewa ya san abin da yake ɓoye kafin a bayyana. Yana zaune akan wata kujera ta azurfa, sanye da korayen tufafi masu sheƙi da rawanin farin yadin alharini. Yana riƙe da wata sandar zinari mai ɗauke da rubutun larabci a hannunsa na hagu, yayin da hannunsa na dama ke jujjuya tasbaha yana lazumi cikin nutsuwa. Idanunsa farare ƙal tamkar hasken farin wata. Gimbiya Manahil ta gyaran murya cikin ladabi ta yi masa sallama irin ta addinin musulunci. Sheikh Ibn Zayyan ya ɗaga kai cikin fara'a, yana magana da muryar da ta cika sararin wajen cikin nutsuwa. Ya ce, lale marhaban da Gimbiya Manahil, 'yar sarki Abid al-Asmar na birnin Askandariya, tare da amintaccen hadiminta Sadim Al-Ausar, da kuma sarkin sarakan aljanu da mutanen duniya Al-Hassanu, mai tarin baiwa da hikimar rubutu na wannan ƙarni. Da ni da Manahil muka kalli juna cike da mamaki, baki buɗe, zuciyarmu na bugawa da sauri da sauri. Ta yaya ya san sunayenmu har yake faɗin asalinmu? Shin ya taɓa ganinmu ne, ko kuwa wannan wani ɓangare ne na ikon Allah da ya mallaka masa cikin ilimin kaifiya? Manahil ta jijjiga min kai kamar ta san abin da nake tunani, ta ce, ai ilimin Ibn Zayyan ya wuce duk yadda kake tunani ya kai masoyina. Ya miƙe daga kujerarsa a hankali, yana cewa da muryar da ta yi kama da ta rauhanai, ku gabato gare ni cikin amincewata. Tuni na daɗe da sanin cewa za ku zo nan tun kafin a haife ku. Alƙalama sun bayyana min labarinku da ma abin da zai kawo ku. Maza ku hanzarta domin lokaci yana ƙurewa. Cikin gaggawa muka tattaka har muka isa dab da inda yake tsaye, muka durƙusa cikin girmamawa muka kwashi gaisuwa. Ya amsa da fara'a da annuri, yana yi mana wani irin kallo wanda babu mamaki yana iya hango wani abu da mutane da aljanu ba sa iya gani. Bayan wasu 'yan daƙiƙu sai ya sauke ajiyar numfashi a hankali, sannan ya zuba wa Gimbiya Manahil ido da wani yanayi na tausayawa ya ce, kafin na ce komai zan miƙa ta'aziyya a gare ki yake Gimbiya Manahil, bisa rasuwar mahaifinki sarki Abid al-Asmaru, domin tuni wa'adinsa ya cika ya bar duniya. Jarumin sarki mai adalci da kyawawan halaye, wanda ya kasance garkuwar birnin Askandariya. Yanzu haka ana can ana shirye-shiryen jana'izarsa a fadar sarki, bisa tsarin al'adarku. Jama'a na kuka, birni ya cika da hayaniya, hasken farin cikin masarauta ya dushe. Asukwana Manahil ta dafa ƙirjinta da hannu biyu, idanunta suka ciko da hawaye. Tana son yin magana, muryarta ta kasa fita, amma fuskarta tana bayyana alhini mai zurfi da tashin hankali da ɗimuwa. Ni kuwa na zuba mata ido cikin tausayawa, zuciyata na rawa saboda jin wannan labari mai nauyi. Na kamo hannayenta na damƙe su cikin nawa, a lokacin da hawaye suka fara gangarowa bisa kuncinta. Ina rarrashinta da kalmomi masu daɗi. Sheikh Ibn Zayyan ya koma kan kujerarsa ya zauna cikin alhini kafin ya ci gaba da magana. Yanzu Waziri Mumtaz ya karɓi iko a hannunsa, ya rufe dukkan ƙofofin birnin Askandariya ba shiga ba fita. Ya baza dakarunsa a duniya domin su kamo ki, su ƙwace zoben sarki Abid al-Asmar da ke hannunki. Domin sai da wannan zobe kaɗai ake iya ɗaura kambun mulki a bisa kan sabon sarki, bisa dokar sarakunan birnin Askandariya. Yanzu haka dakarun ifritan aljanu kimanin guda miliyan 100 sun bazu a duniya suna neman ki ido rufe. Amma ki sani wannan wajen da kuka zo shine kaɗai wajen da ba su da ikon shigowa, domin akwai hijabai na kariya da suka tsarkake ko'ina, wanda ba za su taɓa bari wani abin cutarwa ya kusanto wajen ba. Saboda haka dole ne ku yi gaggawa kafin Waziri Mumtaz ya gane halin da kuke ciki.
kuma lokaci yana ƙurewa. Shek ɗin ya ɗago da sandarsa ta zinariya ya danna ƙasa. Ƙasa ta ɗan girgiza kaɗan, iska ta buso cikin ɗakin tana ɗauke da wani ƙamshin turaren tsarki. Idanunsa suka yi haske kamar wutar lantarki. Ya ci gaba da duban mu cikin nutsuwa, fuskarsa cike da tausayi da hikima, idanunsa akan Manahil. Sai kuma ya juyo a hankali yana dubana da wani irin kallo mai ɗauke da sirrin ruhi da asiri. Ku kwantar da hankalinku, ya faɗa da murya mai taushi amma cike da iko, domin babu abin da Waziri Mumtaz zai iya yi a kanku. Na rantse da Ubangijin da ya halicci duniya da duk abin da yake cikinta, ko za a shekara 1000 ana fafatawa, ba zai taɓa samun nasara a kanku ba. Amma dai, ya ɗan ja dogon numfashi, idanunsa suka sauya kalar haske zuwa shuɗaye. Amma akwai yiwuwar za ku sha wahala mai tsanani a hannun dakarunsa. Za a zubar da jini, za a rasa rayuka, kuma ruwayar duniya da aljanu za su rikice kafin wannan al'amari ya kai ƙarshe. Ku danna subscribes ku kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Hikaya Hausa TV, muryar da ke kai saƙo zuwa ga zuciya.